Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani, wannan channel ce ta saba kawo bidiyoyi akan yadda za a samu kuɗi a harkar online business, sannan ta kawo bidiyoyi da dama wadda mutane sun amfana da shi. Yau ina ɗauke da wani bidiyo wadda ina so in fahimtar da mutane menene trolling, sannan kuma ya za a yi aiki da trolling a samu kuɗaɗe da shi. Na yi wa bidiyon take da injin buga kuɗi. Trolling injin buga kuɗi ne gaskiya, amma baka sani ba ka yi ƙoƙari ka sani. Lallai trolling asalin injin buga kuɗi ne. Abin da za a yi shine a nan shine ga trolling kamar yadda kuke gani shine kamar haka. Duk wanda bai mallaki trolling ba ya yi ƙoƙari ya je shi ya yi sauke trolling app application ɗinsa. Ga masu aiki da iPhone kuma su je su App Store su sauke trolling. Mutum ya yi creating wallet da ainihin trolling shine. Za mu shiga cikin trolling kamar haka, amma kamun mu shiga ɗan uwa, in dai wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne YouTube channel za su sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo a wannan channel mai albarka. Sannan ina so ka danna mana like, ka yi share, ka yi comment, saboda like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin kawo muku bidiyoyi, kuma yana sa YouTube channel su yi sharing ɗin bidiyo a sassan duniya daban-daban domin kowa su amfana da shi. Za mu shiga cikin trolling namu kamar haka. Zan ajiye link ɗin da za ka bi ka je ka yi downloading ɗin trolling, sannan kuma zan ajiye link ɗin da za ka yi connecting ɗin trolling ɗinka bayan ka buɗe ainihin ita trolling ɗin. Misali yanzu a ce zan mana bayani ne akan yadda in ka yi downloading ɗin application ɗin trolling, yadda za ka je ka yi creating wallet da su. Abin da za ka yi shine, ni na riga na yi creating wallet ɗin. In dai kai downloading kana shiga fuska zai buɗe maka inda inda za ka yi creating wallet a wannan gefe kamar haka, gefen hannunka na hagu. To za ka taɓa kan create wallet ɗin. Idan ka taɓa create wallet ɗin zai baka space ɗin da za ka saka password. Ana so ka sa strong password ne. Strong password kuma combination ne, ake so ka sa number da sunanka da kuma symbol hakan nan shine. Idan ka sa zai wuce maka. Idan ya wuce maka zai baka passphrase inda za su baka wasu nambobi ne guda 12 wadda kowace wallet suna ba da wannan nambobin ɗin. Wadda Trust wallet ma ka zo buɗe ta za ka ga sun baka shine. To idan ka sa wannan namba guda 12 ɗin, abin da za ka yi wannan namba guda 12 da suka baka ɗin, za ka nemi takarda da biro ne ka rubuta su, domin ba a so a yi sharing ɗinsu ko kuma ka yi wasa da su ka rasa su. Don in ka rasa su ka rasa wallet ɗinka kenan. Za ka rubuta su a takarda da kyau. Idan ka rubuta su zai gwada maka backup. Idan ka tafi backup ɗin zai baka wasu nambobi hakan nan, wadda za ka saka ainihin wayannan nambobi da ka rubuta a ainihin takarda ɗin. Dama already ka ɗauke su, number 1 ka ɗauka, number 2 ka ɗauka. To inda zai baka inda za ka sake mai da su wayannan nambobin shine zai fitar maka da nambobi. To za ka ga zai fitar da namba ɗaya babba hakan nan, namba ɗaya babba haka. To ita ake so ka ɗauka ka saka. To za ka duba sai ka gani cewar wannan namba ɗaya da aka saka ta da babban baƙin nan, to namba nawa take a ainihin abun da ka rubuta a takarda. To sai ka duba sai ka ɗauke ta ka saka. In ka saka zai gwada maka next, sai ka wuce. Zai sake gwada maka nambobi ga su nan barkatai, sai a sa namba ɗaya da babba hakan nan. To ita ma za ka je ka duba ta, sai ka zo ka saka, sai zai wuce maka wuri kamar haka. Wannan na mana bayani yadda za ka je ka yi creating wallet ne da ainihin trolling. Zai buɗe maka wuri kamar haka already, in dai ka riga ka wuce ka buɗe kenan. To kana buɗewa kamar haka za ka zo ka wannan gurin ka kwafi ainihin wannan contract address na Tron ne. Za ka je ka turo Tron. Za ka sayi Tron guda 10 kenan. Za ka sayi Tron guda 10 wadda shine charges ɗinsu na connecting ɗin da za ka yi da ainihin trolling ɗin, da link ɗin da zan ajiye muku na connecting. Zan ajiye link guda biyu. Ɗaya link ɗin zan saka link ɗin da za ka sauke Tron link. Ɗaya link ɗin kuma sa link ɗin da za ka yi connecting ɗin Tron link ɗinka. To already za ka kwafi contract address kamar haka. Za ka je ka saya Tron. Tron kuma ana sayar da shi guda 10 bai wuce naira 500 ba. Ya yi tsada ne a sayar maka naira 600. To shine idan ka kwafa za ka je ka sayi Tron, sai a turo maka da shi. Ana turo maka da shi shine za ka zo ka ainihin shiga wannan wurin ɗin. Wannan za ka yi connecting ne kenan. Za ka shiga wannan gurin ɗin. Idan ka shiga zai buɗe ma gu kamar haka. Kana shiga zai buɗe maka gu kamar haka. Wannan gun da ka shiga kamar dia browser nasu ne. To idan ya buɗe ma gu kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan space ɗin.
idan ka taɓa wannan space ɗin dama already ka riga ka copy link ɗin da zan tura maka, link ɗin da zaka yi connecting ɗin wallet ɗin naka kenan. Zaka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka gashi nan zai bayyana a nan haka, wadda already ni na riga na yi connecting ɗin. Idan ya bayyana maka kamar haka zaka taɓa kansa haka shine to zai sacin ya wuce gashi nan kamar haka. Yana wucewa zai kawo ka guri kamar haka. To abin da zaka yi shine zaka yi cancel din wannan wurin, ba wai connection zaka taɓa, zaka yi cancel din nan. Idan ka taɓa cancel din nan to zaka yi selecting network, zaka taɓa wannan wuri kamar haka. Idan ka taɓa zai fitar maka da Ethereum, Tron, da dai sauransu haka nan. To abin da zaka yi zaka zaɓi kan Tron din nan ne haka gashi nan. Idan ka zaɓi kan Tron ɗin gashi nan ka duba za ka ga yayi connecting. To ba za ka taɓa koina ba, za ka jira zai yi connecting da ainihin wallet ɗinka shine wannan gurin ɗin. Idan ka jira shi da kansa zai connecting. Yawa gashi nan already ya riga yayi, wadda ni dama already na riga na yi connecting ɗin. To kai idan ka zo in kai wannan yayi connecting ɗin gabaki ɗaya da wallet ɗinka kamar haka, to za ka zo ka taɓa kan receiving ɗin nan ne, za ka yi receiving voucher hakan nan. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin ɗin. Kana taɓa wannan gurin ɗin, da zarar ka taɓa zai yi searching da kai kamar haka, zai yi searching kamar haka. Yawwa yana buɗe ma ya gama searching, to za ka zo ka taɓa nan ne na ƙasar nan fast mode ɗin nan. Kana taɓa shi hakan nan to shikenan za ka zo ka taɓa kan continue ɗin nan, wadda ni already na riga na gama. Amma kai in baka yi ba zai gwada maka space ɗin da za ka je ka abun nan, inda zaka je ka yi connecting da inda zaka je, za su gwada maka Tron ɗin da za su ɗauka. To suna ɗaukan Tron ɗin za su baka damar da zaka saka, za su gwada maka charges ɗinka a space ɗin da zaka je ka saka ainihin password ɗinka da ka buɗe ta wannan Tron link ɗin. Za su gwada maka, idan ka saka za su gwada maka yadda za ka yi connecting su cire ainihin charges ɗinsu. Ni already na riga na yi ne. Zan koma baya ne yanzu, zan je ni abin da zan yi shine zan gwada muku asalin injin buga kuɗin kenan, inda yake buga mun kuɗi kamar haka. Gashi nan yanzu haka kamar haka. Idan ka riga kai connecting ɗin, abin da za ka yi shine za ka dawo wannan wuri kamar haka da kuke gani. Za ka shiga cikin ainihin ita Tron link ɗinka. To abin da za a yi shine za ka zo ka saka USDT da za ka saka ita za ta ba da shi wannan robot ɗin daman yi maka mining ɗin Tron, wadda Tron ɗin da in ka juya shi zai rika zama maka USDT, wadda in ka sa Tron in ka sa USDT guda 20 a rana za ka rinka kana cire kimanin USDT guda 1 da wani abu. In ka sa USDT guda 50 kuma za ka rinka cire USDT guda 2.5 kusan guda 3 hakan nan. Sannan in har ka sa USDT da ya kai 200, to a duk rana za ka rinka cire USDT guda 10 a ainihin Tron link, ko kuma 11 insha Allah. In har ka dore ka sa USDT da suka kai 200, to duk rana sai ka cire USDT guda 10 zuwa 11. Abin da za ka yi shine idan dai ka zo ka taɓa kan ainihin USDT nan, wannan ita ce USDT da kuke gani, to za ka zo ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa ga receiving a nan, ga receive, kana taɓa kan receive ɗin nan to zai baka damar ka kwafi ainihin abun nan. Idan dai ka taɓa receive gashi nan kamar haka, idan ka taɓa to kana taɓa kan receive zai buɗe maka wuri kamar haka. To abin da za ka yi shine za ka kwafi contract address na ita USDT kamar haka gashi nan. Idan ka kwafa za ka fito ka zo ka je ka sayi USDT, ka zo ka a sa maka a nan da wannan contract address ɗin ita za ka tura. USDT ba ta wuce naira 650 zuwa da 60, amma tsada ne a sayar maka ita 670. To duk dai abin da ka sa abin da za ka rinka samu kenan. Amma ka sani idan har ka kwashe USDT ka gabaki ɗaya completely ka bar cikin Tron link ɗinka ba USDT ko guda ɗaya, to mining ɗinka zai tsaya ne, shine kamar haka. Yanzu abin da za a yi shine zan je ni na shiga ainihin cikin abun nan nawa in gwada muku yadda Tron link take buga mun kuɗi, ainihin injin buga kuɗin kenan. To gashi nan yanzu haka zan shiga domin na gwada muku yadda ake ainihin buga mun kuɗi shi wannan Tron link ɗin. Gashi nan kamar haka yanzu zan shiga je ni, wadda already na riga na yi ni na yana kan aiki yanzu shine. Amma dan uwa dan Allah,
in har ka ga wannan bidiyon da Allah duk abin da kake ka yi haƙuri ka kama ainihin trolling, ka dawo kan trolling. Gaskiya trolling duniya ce, domin duk wanda ya fahimci trolling to zai yi watsi da duk wani platform da yake ya zo ya rungumi trolling. Gaskiya Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Yana satin ne zai kai ni cikin ainihin abun nan nawa trolling nawa inda ake ainihin buga mun shi wannan Tron din nake son kai ku, amma yana satin ne na zaɓi ainihin network din ne na Tron. Kafin nan yayi connecting in gwada muku yadda zaka bi ka je ka ga inda za a rinka buga maka kuɗi bayan ka gama. Yawwa gashi nan. Already idan dai ya connecting ya gama kuma ka saka USDT a ainihin trolling ɗinka, abin da zaka yi shine kana zuwa wannan gurin ɗin, idan ka taɓa daidai kan account ɗin nan to zaka ga inda asalin ake buga maka injin kuɗi. Ka duba yadda ake buga min kuɗi kan bala'i. Duniya kenan. Ina kwance ana buga mun kuɗi, ina zaune ana buga mun kuɗi. Gashi nan ka duba yanzu ɗazu na juya na cire Tron ɗin da na cire dala 2 a ciki, gashi nan kamar haka. Wadda gashi nan yanzu ina da Tron guda 21 a ciki. Yanzu ba hali na ainihin juya shi, da zan gwada muku yadda zan yi swapping din sa mai da shi USDT, amma gobe insha Allah zan yi bidiyon yadda zaka juya ainihin Tron din da aka baka zuwa USDT ya domin ya je kan ainihin balance ɗinka na trolling. Gashi nan kamar haka. Already kai idan kai connecting in ka koma zaka je ka samu sun cire ainihin Tron din da ka saka din nan a matsayin gas fee nasu. Sannan zan saka WhatsApp number na a description na wannan bidiyo domin masu tambaya da kuma wanda abun ya shiga masa duhu bai gane ba domin neman ƙarin bayani. Nagode sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyo.